rasulillah wa ala alihi wa ala kulli man tamassaka bihim bi isani min as-sahbi wattabi'ina wa sa'ir al-umma ila yawmiddin. Amma ba'du, na amfani da wannan dama don na yi magana da 'yan uwa waɗanda labari ya iske nukan cewa a kishi da ƙauna sun sa su sun garzaya kotu don ƙarar wannan yanayi na rufi karatu da masallaci wanda gwamnatin jihar Kano ta yi a haƙina. To shine na ga da farko in fara gabatar musu da godiya bisa wannan kishi da ƙauna da suka nuna, da addu'a ta alkhairi da fatan Allah ya musu sakaya da dukkan alkhairin duniya da lahira bisa wannan ƙauna da suka nuna. Sannan in yi amfani da damar wajen haƙurƙurtar da su da jan hankalinsu da rarrashinsu da roƙonsu idan da hali su yi mun alfarmar janye wannan ƙara da suka kai ta hukumar jihar Kano, ba don na ga basu kyauta ba ko don ba su daidai ba, a'a sai don kasancewar na ga zai fi kyau ita hukuma mu ba ta damar ta kammala binciken nan da ta ce ta sa a yi har mu ga natijar binciken. Musamman in ba a manta ba, na roƙi alfarmar ta cewa a tabbatar da adalci. Idan har aka tabbatar da adalcin nan kuwa, mu a shirye muke da karɓar duk wani abu wanda zai zama an gine shi bisa gaskiya da adalci. To idan haka ba buƙatar zuwa kotu. Na ganin cewa kamar an yi garaji kafin jiran wannan hukunci da bincike da aka ce suna yi, mu ji me aka fito da shi, a ce an tafi kotu kan maganar. Wannan shi yasa na ga cewa roƙi 'yan uwa da Allah idan zai yi wa min wannan alfarma a janyi, kuma a kyakkyawan zaton mu insha Allah za a samu adalcin nan kamar da muke kyakkyawan zato muke fata. Kuma ina sanar da su abin da ya sa ban keɓance su da wannan roƙoni da su a sirri ba, na yi shi ta kafa ta sadarwa, shine na son sauran al'umma su sani batun kai ƙarar da aka yi da yawa suna zaton kamar ni ne na yi wannan kai ƙara. Zai zama kamar baki biyu kenan. Na ce ba za ni kotu ba kan wannan al'amari, zan jirayi abin da bincike ya nuna kuma in karɓe shi hannu biyu. To kuma a ji na je kotu. To yin wannan bayanin zai wanke ni gun mutane su san cewa ba ni ne na je kotu ba, masoya ne suka je. Kuma na yi iyayi na ma wajen nunawa cewa su yi haƙuri, amma dai saboda damuwa da zulumi da suka shiga yasa suka garzaya suka tafi. To da haka a takaice wannan dalilai guda biyu su ne suka sani na ga ya kamata in yi wannan kira. Ina ƙara maimaita godiyata ga su waɗannan masoya bisa wannan kishi da ƙauna da suka nuna. Sannan kuma ina fatan Allah ya sa wannan kira da na yi musu su karɓi shi, su saurara, su yi aiki da shi. Ita kuma hukuma muna fatan Allah ya waffaƙar da ita zuwa ga bibiyar al'amuran nan cikin nauyin tunani da zazzurfan hangen nesa da adalci, ta yadda za ta wanzar da kyautatuwar zamantakewa a tsakanin al'umma da zaman lafiya, da kuma tabbatar da daidaito tsakanin 'yan ƙasa irin yadda doka ta tanadar, ta ƙasa da ta addini baki ɗaya. Na rufewa da addu'a ga wannan jiha tamu mai albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana zaman lafiya
da kwanciyar hankali cikinta, kawo mana dukkan fitina, ba kuma a jihar Kano ba kawai, a faɗin gaba ɗayan ƙasar Najeriya, bil akhassi jihohin da tarzoma ta ɓarki, ake ta hasara ta rawuka da dukiyoyi a ciki. Allah ya tsayar da wannan fitina, ya kwantar da ita, ya mayar da sabon arziki, ya jikan waɗanda aka rasa, ya kawo mana kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu, ya kawo wadata, ya kawo zaman lafiya. Ina jajantawa a mataki na farko 'yan uwa musulmi waɗanda wannan abu ya rutsa da su, sannan waɗanda ma ba musulmin ba, a matsayin su na 'yan uwanmu na zaman ƙasa. Ubangiji Allah ta'ala ya kawo da irin wannan fitina a cikinmu, ya kawo zaman lafiya da haɗuwar kai da fahimtar juna a tsakanin wannan al'umma ta ƙasar Najeriya baki ɗaya da ma duka duniya baki ɗaya. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin.